A yau za mu yi bayani ne kan yadda ake amfani da AI video editing ko in ce AI video modifying ko modification ko ma me muka ce da yadda dai muke sarrafa AI wato kai bidiyo kowane iri ne kuma ka sarrafa shi yadda ka ga dama duk abin da ke jikin bidiyon za ka iya canza shi. Na taɓa yin bidiyo kan hakan, so mutane da dama sun kau da kai gurin suna ta amfani kawai da yadda ake drama da sauransu. Yau na ce bari in yi mana shi zahiri kuma in nuna mana amfanin shi domin mu fara amfani da shi domin ƙara inganta yadda muke amfani da AI a duk lokacin da muke harkar bidiyo. Kamar yadda kuke gani da inda nake yanzu, zan iya canza location ɗina na nan gurin. Zan iya mai da kaina Ingila ne, America ne, Makka ne, ko ina ne, kuma in sa mutane ma suna wucewa a gabana. Ba dai shi kaɗai ba, kamar yadda kuke gani, ku biyo mu a sannu domin ku ga yadda zan rinka canza abubuwa in koma inda nake so. Zan iya zama a Rasha nake yanzu ko wani abu. Ku dai biyo mu ku gani insha Allah. Mataki na farko shine yin bidiyo recording, wato za ka ɗauki wayarka ka samu waya mai clear wadda za ka je ka yi bidiyo inda kake so ka yi, a ɗaki ne, a waje ne, a duk inda kake so, kamar yadda kuke gani. Sannan kuma bidiyon na ka ga dama ka yi shi mai tsayi, sai ka zo ka gugutsura shi sakan 10-10, ko kuma in ka ga dama ka yi shi sakan 10-10 yadda zai maka sauƙin ɗauka da sawa inda za ka maida shi zuwa bidiyo, za ka yi modifying bidiyon ka canza shi zuwa wani guri. Kamar yadda kuke ganin ga bidiyo tsina in na kunna muku, kun ga a nan gurin, kun gani? Kun ga a baro nake kamar yadda kuke gani, ga kuma wani nan shi ma still shi ma a baron nake, amma akwai abin da nake son amfani da shi. Kun ga nan a saman wani guri nake haka kamar yadda kuke gani, gashi nan kun ga nan ma a zaune nake wani guri. So kamar haffim kana iya yi da irin wannan fasahar ta AI, kuna ganin dai wannan ko? Ga su nan kala kun gani? So in ka samu videos ɗinka haka, ka same su haka yadda ya kamata, sannan kuma sai ka je sannan mataki na gaba sai kuma abin da zamu yi shine shi wannan bidiyon da kake da shi, dan ma ka samu idea abin da kake son zaka dinga yi, ka ga dama kai wannan dabarai. Misali kun ga wannan bidiyon da na dauke shi a haka ko, to saboda haka na ga dama kawai sai in yi screen abin nan din shi. Kun gani nayi screen, me ake ce mai, nayi screen recording ake ce, screen capture. Yawa, nayi screen capture din shi, na capture daidai wannan position din haka. So wannan abin shi zai taimaka mana ne gurin mu gaya mai ChatGPT ko kowane AI ya ba mu idea prompt din da zamu yi mu canza shi zuwa wani location. Mu kuma a ce ka je can ka ta yan kama ya zaka gaya ma AI din ya maka. To kun ga kamar yadda ne wannan misali yanzu, gashi nan sai yanzu in bude ChatGPT dina kamar yadda kuke gani, ba ma ChatGPT ba, ko ina zaka iya budewa. So bayan ka bude shi haka ChatGPT na ko wani abu, sai ka shiga cikin waya ka dauko hoton kamar da kuke gani, gashi na dauko wannan. To ba wai wannan hoton kawai wannan idea ce zamu ce ma ChatGPT muna son mu modifying wannan bidiyon, so da ya ba mu idea yanda zamu maida shi ya zama muna a America ko London ko kamar makamancin ko Rasha. So bari ku gani in mai magana bi ChatGPT, kamar misali gashi na danna speaker ta. I just screenshot this image from a video which I want to modify the video using AI video editor. So I want to change the location to be like I'm in London or USA or Russia or something like that. So kindly give me a prompt to use for the video modification, AI video modification, that will make it look natural. Everything that will change on the environment, it will naturally, I want it to be like even people are moving around, something like that. So give me a video prompt for that. So kamar yadda kuke gani gashi na tura mai, to wannan wai dan in samu saukin hada prompt din kamar yadda na gaya muku kenan. Ga nan na tura mai. Yawa, bayan na tura mai haka kamar yadda kuke gani, yanzu ChatGPT zai bani prompt mai kyau kamar yadda kuke gani. Gashi nan ya bani wannan prompt mai kyau, komai ya hada mani kamar yadda kuke gani. Sai suka ce this type of prompt usually produce much more believable result. Ga nan ya bani shi da sauransu, ya ce na London, if you want London in faɗi kamar yadda a ƙasa ya ce min if you want a specific location use one of this. Misali London kamar yadda kuke gani, gashi ya bani a nan gurin a statement inda ya bani me yake ce, bari mu karanta mu gani. Transform the location into realistic modern city street in London, New York, another development western, remove the waye. So a nan gurin ya bani option da yawa, so da haka in nazo in ce mai I want to use London specifically ko kuma Moscow, bari in ce mai London, in ce mai ya bani for London, give me video prompt for London. Tunda ya bani dama, tunda ban gaya mai takamaiman inda nake so ba, ga nan misali. So kun ga for London gashi nan zai bani prompt din London kamar yadda kuke gani gashi.
ya bani shi improve menene yale su kamar yadda kuke gani gashi ya bani shi. To saboda haka abin da zan yi nan gurin ina iya ce mai misali akwai mutane dama suna yawan tambaya ta yaya ake cewa ina yin yadda mai da shi yanda da na danna click ɗaya na kwafa sai in ce mai give me abin da nake rubuta sai in ce mai make it one kun gani one click to copy the front in plain text kamar yadda kuke gani gashi. To bari mu ga abin da zai kasance. Kun gani? To wannan abin shi ma abu ne wanda yana da matukar sauki in kana son kai aiki. Misali yanzu da na tashi nan kawai kwafa zan yi kawai danna wannan abin kwafi din. Kun ga na kwafi front din ban sha wahala ba. Mutane dama suna tambaya ta in dai kana kallon bidiyo mu daga farko har ƙarshe zaka rinka samun hikimomi irin wa'annan na AI. To kamar yadda kuke gani yanzu ga yana kwafi wannan abin. To saboda haka abin sai in kulle sai in koma kuma inda zan yi bidiyo editing din nawa. So abin da nace da zan yi amfani da Omni, zan yi amfani da sauran gurare. So amma bari mu fara jaraba killing AI mu ga me zai faru. Mun shigo cikin tinka din nan Omni muka so mu amfani da shi amma za mu fara amfani da killing AI mu ga ya nasu zai kasance. In ya ba mu mai kyau to in bai ba mu sai mu koma zuwa Omni din. Kamar yadda kuke gani gashi na shigo cikin tinka sai in danna gurin wannan type to create din nan saboda na ga su ma suna da damar yin hakan. Sai in zo nan gurin sai in selecting wannan gurin saman nan sai in maida shi zuwa killing AI. Dama dai na san killing AI su ne sorry sai na dawo video editing kamar nan haka sai in zo nan gurin sama sai in maida shi killing AI video editing. Kuna ganin shi gashi nan ko ba mu sani ba ko nasu wannan yana da inganci. So za mu fara jaraba shi kamar yadda kuke gani na sai suka ce in yi selecting bidiyon da zan yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani gashi sai in je in ɗauko shi a cikin wayata ga yanan na ce cikin phone gallery sai in ɗauko bidiyon da nake son zan yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani wannan dinnan shi zan amfani da shi gashi na kawo shi zai loading ya sauka. So bayan yayi loading ya sauka sai nan gurin kuma zan rubuta instruction abin da nake son ya faru a nan gurin. Idan yayi a nan to in bai ba kuma dama Omni za mu je. So amma na zo nan ne domin mu ga hanyoyi da dama wanda za mu iya yi. Yanzu bari mu jira ya gama uploading ya sauka a cikin killing AI video editing din. Gashi nan yana loading. Yauwa kamar yadda kuke gani ga bidiyon ya sauka. Ku tabbata bidiyon ku sakan 10 ne. Duk yawancin video editing gaskiya sakan 10 ne highest. So ku tabbata bidiyon ku bai wuce sakan 10 ba. Kuma ya wuce ku yanke shi sai ka zo nan gurin instruction sai ka sa prompt ɗinka wanda kake son za ka yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani gashi na sa na wanda ChatGPT ya haɗa mun. Shikenan kawai abinda zan sai in sauko nan ƙasa gurin advanced setting ɗin nan sai in taɓa shi. Bayan na taba shi sai in zo gurin nan kun ga editing ne da ma zamu ko zamu bar shi akan editing saboda ba reference bane ba editing ne muke son mu yi modification ne kenan. Sai nan gurin duration din sai ka taba shi sai ka dawo da shi 10 second saboda bidiyon mu 10 second ne. Ga yana aspect ratio sai mu bar shi yanda muke son shi ko mu bar shi auto saboda ya amfani da daidai abin da muka bidiyon da muka bashi a auto kenan. Ko kuma in ka san shi yanayin hoton naka sai ka maida shi a inda yake kamar yadda na dama na san na kwance ne gashi na bar shi a haka. To sai kuma nan keep audio in ina son amfani da sauti na kenan keep audio sai ka ba wannan abu ne shine reserve original audio from the source kada a canza shi. To bayan ka gama wannan setting din gaba ɗaya sai ka zo ka ja wannan aran haka da ka ja shi haka shikenan sai ka jira ya fara ma aiki kamar yadda kuke gani gashi ga nan yayya. To kun ga ya ce ba zai ba me yace this video is longer than the duration. Kun ga bidiyon ya wuce sakan 10 bayan na yi shi. To saboda haka sai ka je jikin video editor ka misali gashi zan koma video editor ta kamar yadda kuke gani. Bayan na shigo video editor ta bidiyon sai in rage shi ya zama kun ga dan kadan ne fa ya ƙara akai amma wai har ya ce ta dalilin shi sun ce ba zai ba. To sai in dawo haka sai in tabbata na zo gurin da daidai sakan 10 kama ko in bai sakan 10 ko kuma amma cire shi in bar shi sakan 9 saboda dokar su kun gani. To kaga da ka dan yanke shi daidai inda kake so zaka yi amfani da shi. Kun ga dalilin kenan ba wai ne ba zai ba a'a wai bidiyon ne ya kai sakan 10.5 kun gani wata doka. To ga nan na danna sai in koma yawa sai in dawo sai in dawo da shi baya domin in yi abin in dakata. Gashi nan na dawo baya zan zo create din kamar yadda na ce muku as usual. Gashi kuma zan zo under video dama din na nuna muku wannan zan yi selecting killing AI editing din nan kamar yadda kuke gani source sai in je in dauko bidiyon yanzu sai in koma in dauko shi cikin wayata kamar yadda kuke gani. Ga yanayin sakan 10 ne still bayan na yanke din kun ga still sakan 10 ne kamar yadda kuke gani gashi. To a sakan 9 na bashi amma kun ga shi ya zama sakan 10. To kun ga approximating akai kenan wancan kun ga sakan 10 na zo da shi sai dan ƙare da dan kwat.
so ga nan yana loading a nan gurin, to za mu jira ya gama sauka sannan sai mu sa front ɗin mu, dama already mun zo da front ɗin, ba wani daɗewa zai ba. Ga nan kun ga ya sauka, sai nan gurin sai mu sa front ɗin mu, dama already muna da shi, mu danna haka. To sai mu zo nan kamar yadda dai ne wancan ɗin, yawa gashi zan maida shi sakan 10, gashi kuma nan zan maida shi aspect ratio ɗin da nake so, ko ka bar shi auto ɗin ma su ban ma abin da yake a nan su bar shi. Gashi in bar shi da sound ɗin, sannan sai kawai in ja shi haka. Ga nan na ja shi, yanzu za mu ga in zai ɗauka. Yanzu dai magana da ya ce bai kai sakan 10 ba, bai taso ba, sai dai in kuma wani abin daban. Gashi nan yanzu ya fara applying realistic background kamar yadda kuke gani. Ga nan zai wuce nan, to za mu gani in yayi anan to sai mu ci gaba da nan, in kuma bai ba sai mu koma omni, saboda za mu ga sakamakon da za su bamu a nan, sannan kuma za mu ga sakamakon da za a bamu a omni, mu ga wanne ne yafi inganci. Yanzu dai ga yana apply realistic background suke yi, saboda haka za mu dakatar da shi ba sai mun jira ba, kada mu ci lokaci sosai, so za mu dakatar da shi a nan. Ga tinka ɗin nan ya kammala mana, bari mu je mu ga sakamakon tinka ɗin. Gashi nan ya gama mana, za mu ga abin da muka samu. Ga yana ne Amerika ne, Makka ne, ko ina ne, kuma in sa mutane ma suna wucewa a gabana. Bari mu gani. Ba dai shiga ne Amerika ne, Makka ne, ko ina ne, kuma in sa mutane ma suna wucewa a gabana. Ba dai shi kaɗai ba, kamar yadda kuke gani, ku biyo a sannu domin ku ga yadda zan rinka can ne Amerika ne, Makka ne, ko ina ne, kuma in sa mutane ma suna wuce. Ya kuwa gani to yanzu kawai me zan yi, kawai sai dai in yi kawai downloading ɗin shi kawai in abin nan. So kun ga tinka ma kaɗai ya ishe mu rinka amfani da video editing ɗin nan hankalin mu kwance, ba tare mun sha wahala ba. So wannan ma ba sai mun je wani umni ba, gaskiya tinka ɗin nan, killing AI editing ɗin nan shine the best. Gaskiya ban taɓa ganin editing wanda ya burge ni kamar wannan ba. So me ya rage mana yanzu kawai? So abin da ya rage mana sai kuma mu je mu kirkiri wani daban shi ma again, mu ga kuma shi ma sakamakon da zai bamu. Saboda misali wannan ma zan ƙara yin, saboda ai dama akwai biyu ne nake son in yi. So bari ku gani, yanzu zan kuma je in ɗauko wani. Yauwa, to yanzu kuma bari mu ƙara amfani da wani shi ma dai still a cikin abin nan, tinka ba Shopify za mu yi amfani, saboda kun ga killing AI duniya ne in dai gurin editing ne, kamar yadda na gaya muku. Kar ku ɓata lokacin ku, kar ku manta da subscribing da mu. Idan har wannan bidiyon shine bidiyon ka na farko, ka tabbata ka yi subscribing da mu, domin za ka rinka samun dabaru yadda ake amfani da AI a kodayaushe a cikin wannan channel ɗin. AI with UFAR guri ne wanda ya kamata ka zauna domin ilmantuwa a kodayaushe. So bari mu ci gaba. Kamar yadda kuke gani yanzu zan samu wani bidiyo shi ma yanzu da kuke gani, wanda zan yi amfani da shi ma domin ƙara abin nan da nake. Misali gashi, wanda kusan dama na riga na yi videos ina. Yanzu kamar yadda misali wannan wanda ke ga ina nan a sama, bari mu gani. Ga wani nan, bari mu kunna shi. Kun ga dai a san abin da nake. Saman giwa yau muke. To kun gani zan yi amfani da wannan, to sai in dakatar da shi. Sai in dakatar da shi a haka. Kun gani sai in yi screenshot shi ma. Kun ga screenshot ɗin nan shine dabara mai kyau wadda zaka samu prompt mai inganci a gurin ChatGPT, wanda zai maida ma modification ɗinka yi kyau. Bayan na yi screenshot ɗin shi, sai kuma in koma zuwa ChatGPT ina. Misali yadda kuka gana haka, na zo ChatGPT ɗina. Bayan na shigo ChatGPT ina, abin da zan yi kawai sai in taɓa in kawo hoton da zan yi amfani da shi, screenshot ɗin, sai in ƙara gaya mai idea ta. Kamar yadda kuke gani gashi, sai bayan ya sauka haka, sai in ce mai kamar yadda I screenshot this image from a video. I'm on top of a building. So as you can see, I want to modify this video, edit it to be like I'm on an elephant walking inside a jungle, making it very realistic to look like real. That's how I want it to be. So kindly give me a prompt to use for the AI video modification editing. Kamar yadda kuke gani gashi, sai in tura mai kawai. Da na tura mai kawai sai in ba shi dama ya bani prompt. Kun ga yanan ya bani. Ya kuka gani ga yana bani prompt ina, hankali na kwance ba tare na sha wahala ba. So haka gashi sai ina iya karanta shi, in kuma na ga dama na yadda kawai sai in yi abin nan ina, in kwafe shi shi ma kawai sai in koma cikin tinka ɗin nan, sai in yi amfani da shi ma wannan bidiyon. In tabbata kuma bidiyon da zan yi amfani da shi ma sakan 10 ne kamar yadda kuka sani, wanda abin da ya kamata in fara yi, in je cikin bidiyo editor ta, in yanke shi ya zama sakan 9 ko 10 daidai. Ga yanan na shigo a ciki. Yauwa, to kamar yadda kuke gani gashi na shigo cikin tinka ɗina. Ko ba a tinka ba za ka yi amfani da Google Omni. Kawai dai
na zo da tinka ne saboda za mu amfani ba mu ban san wasting credit ina na Google Omni, amma kuma killing AI anan ya fi bala'i, ya fi duniya. Wai ya yi duniya ne nake so in ce, bakin ya saba da duniya ne yawa. Gashi mun zo kamar yadda kuke gani dai na ƙara selecting video editing ina, sai in je in ɗauko bidiyo na kamar yadda kuke gani. Gashi sai in tafi ta nan gurin sai in shiga gallery na riga na yanke shi wani giwai muke son mu yi a yanzu. So ga yana misali za mu ɗauko bidiyon, wannan shine sakan 9, ga yanan na taɓa shi kamar yadda kuke gani. Shi ma za mu bari ya gama sauka a ciki. Bayan ya gama sauka sai kuma shi ma mu sa prompt ɗin da ChatGPT ya ba mu a nan gurin. Akwai lokacin da idan ka kawo biyu editing ɗinka fa za su iya rejecting in ya saba dokar su ma. So amma dai kun gani muna zuwa ChatGPT ne mishi saboda ChatGPT ya ba mu abu wanda zai zama ba tare da an yi rejecting ba. So kun gani gashi in zo in sa prompt ɗina a nan gurin na wanda nake son ya zama na giwar gashi. So bayan na sa shi ma sai in zo as usual ne kamar yadda ake gyaran a setting nan, in maida shi ma sakan 10, ko da bai kai sakan 10 ba dai ka sa ya sakan 10 saboda ya kwabarin abin da kake so. Nan kuma aspect ratio ya danganta wanda kake so, ni dai zan bar shi na kwance saboda nawa na kwance ne. Kamar yadda kuke gani na gama duk abin da zan yi a nan gurin. Ka tabbata akan edit yake, sai kawai ka ja haka. Da ka ja haka sai ka jira kawai, ka ji sa kakka tafi, ka jira ka gani shin sun karɓe shi. Tunda sai suka sa starting ɗin nan sai applying simple minute transformation. So idan sun karɓe shi za ka ga ya ci gaba, idan kuma sun sa fail to kila ya saba dokar su ne. To haka ake yi kafin ka tafi, ka jira ka gani shin ya sun karɓe shi. To kun gani in ka ɗan jinkirta kaɗan ka ga ba su yi rejecting ba, to alama ce ta sun karɓe shi. Saboda haka sai ka je ka dawo sai ka ɗauki bidiyon ka. So haka za ku dinga amfani da su. Iyaka dai kawai ka je ka recording bidiyon ka ne ka tara su, sannan sai ka zo ka rinka sa su a duk inda kake so ka sa su. Bari mu jira. Yauwa yanzu tinka ya kammala mana, bari mu ga sakamakon da ya bamu na bidiyon mu da muka yi na gaba. Gashi kuna gani na buɗe cikin tinka ɗin, zan je in ɗauka. Yawa ga yanan zai buɗe mana. So za ku yi amfani da har Google Omni. Abin da yasa na tsaya a tinka saboda tinka ba kyaukirai da suke bamu ba, kyauta ne. So ga yanan zan buɗe in gani a nan gurin history ɗin nan za ku gan shi. Yawa to kuna gani gashi kun ga ya kammala min. Kun gani? Ba abin da ba zan iya zama. Kun gani a san abin da nake. Saman giwa yau munci. Shikenan fa kawai. Ku je ku jaraba kuma. AI was